jihar Kanan Dabo. Haske ya bude Sunusi Lamido, sabon sarkin Kano ta tumbin giwa ya shiga tarihi. Alhajikan Ado Bayero ina Kanan Dabo. Haske ya bude Sunusi Lamido, sabon sarkin Kano ta tumbin giwa ya shiga tarihi. Alhajikan Ado Bayero jihar Kanan Dabo. Haske ya bude Sunusi Lamido, sabon sarkin Kano ta tumbin giwa ya shiga tarihi. Alhajikan Ado Bayero ina Kanan Dabo. Haske ya bude Sunusi Lamido, sabon sarkin Kano ta tumbin giwa ya shiga tarihi. Alhajikan Ado Bayero ina ga Allah ka karrama mu a bangaren sana'o'i ka ɗaukaka mu, mu masu yin waka a rabbi martaba mu ina mutane. Haske ya bude Sunusi Lamido, sabon sarkin ya shiga tarihi. Alhajikan Ado Bayero jihar Kanan Dabo. Haske ya bude Sunusi Lamido, sabon sarkin Kano ta tumbin giwa ya shiga tarihi. Alhajikan Ado Bayero kai ku dau shiri mai wakar sabon sarkin mu Sunusi ne mai jama'a. Sarki an san shi ina maza ga namiji, dan Lamido rukun dubu sai Allah. Giwa ta miƙe ga ƙarfi ga hikima, bari zaki ya motsa maza dubu ne tari. Mai suna Lamido in duniya ta sanka to Allah ya soka, ba shi toron daji bare gida. Lamido shi dan sarki ne kuma jikan sarki ne, mai hawa da dubu ne bare bugun arna ne. Malami a Kanan Dabo gashi kuma sarki ne, ku ce Kanan Dabo. Haske ya bude Sunusi Lamido, sabon sarkin Kano ta tumbin giwa ya shiga tarihi. Alhajikan Ado Bayero sarkin Kano Sunusi na biyu uba da banga. Taka dai lafiya zauna a lafiya, mai girma san Kano Sunusi. Lamido jinin Sunusi ga ɗan Bayero, ɗan Ado Bayero, mai girma san Kano Sunusi. Wanda bai ji waji wanda ya ji ya dorar sarkin Kano Sunusi. Taka dai lafiya zauna a lafiya, mai girma san Kano Sunusi. Lamido jinin Sunusi ga ɗan Bayero, ɗan Ado Bayero, mai girma san Kano Sunusi. Haka dai rabi yayi Sunusi, mai girma san Kano baban jihar Kano Sunusi na biyu sarkin sarakuna Sunusi. Kujerar Laraba na kwanta a Kaduna, wannan Juma'ar na waya a Kaduna. Aiki ne ya kai ni na kwana Kaduna, sannan Juma'ar na waya a Kaduna. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi inna lillahi inna lillahi. Mutuwa ta yi halinta dan ba haka an kaso ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi inna lillahi inna lillahi. Matsoraci Allah ba mu tsoro. Inna lillahi. Mu gyara tarbiyya ba mu duba gata ba. Akan ikon Allah baka tara komai ba, akan ikon Allah baka gaji kowa ba. Nace idan mutuwa za ta kyala kowa ma, ta dauki komai ba za ta dau sarace ba. Sannan idan mutuwa za ta kyala kowa ma, ta dauki kowa ba za ta dauki ado ba. Amma ikon Allah ba shi kyala kowa. Ka tara tarbiyya sai ka bi ta ilmiya, ka gyara halayya a tattaro niyya irin ta ado bayan ra'ayin mulki. Abinda zafi abinda zafi, in ba da labari ban ji da kokawa, in ba da labarin ban ishe na kokawa. Kano a wannan Juma'ar ana cikin dimuwa, Kano a wannan Juma'ar ana cikin dimuwa. Ina cikin Janar Hassan a Kaduna, wani masaukin gwamnati a Kaduna. A Juma'ar nake ba ku bayani, da ba wayar nasa ta shiru. Na ji kai jini ya fata ki shiru, na fito sai na tadda an yi shiru. Na ce lafiyar ku kun yi shiru, kuka dai ake iba da hawaye, kuka dai ake iba da hawaye. Ku faɗin mai yasa kuka yi shiru, suka ce mutuwa aka yi turu. Dan bayar yau wuce
ka inna lillahi inna lillahi inna lillahi inna ilaihi raji'un inna lillahi inna ilaihi raji'un inna lillahi inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un